karanta suratul fatiha sau 4 daidai yake da bada dinari 4,000 sadaka. Karanta suratul ikhlas kul huwallahu ahad daidai yake da karanta alkur'ani dukkansa. Fadar la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim shine diyar aljanna. Fadar astaghfirullah kafa 10 daidai yake da saka mutane biyu masu fushi da juna cikin farin ciki. Fadar kalimatu shahada la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam daidai yake da aikin haji. Bayan haka sai sayyidina ali radiyallahu anhu ya ce, ya ma'aikin Allah, yanzu kam zan iya dukkan waɗannan abubuwan kafin na kwanta bacci. Ba zai wuce mintuna 5 ba kai kowanne daga cikin waɗannan zikirorin, sannan ka samu sakamakonsu. Zai zama abu mai kyau idan har ka tura mumine musulmai iya bakin ƙoƙarinka, saboda duk wanda ya aikata aiki mai kyau ba tantama zai samu ladansa da izinin Allah. Shawara, kar ka bari sai an juma, ka tura yanzu. Allah ya sa mu dace.